السلام عليك وين انت مريم mai sauraro in ce mata Sumasiya buɗe kunnai a yau za ka ji labari Maryama nisanta ya shiga man galibi ko da gwado wallahi ban iya yin ƙurusin shekara ɗai yau bin saka ta ido na ba shi yasa wani gun na sanya Arabiya kawunta shi ce na binciki Saudiya yau tafiyar ta kai na har a garin Libya gani ciki kuma zan wuce a Masar Asia soyayya wallahi ta huta koban kaya waini Maryam waini Maryam waini intu Maryama ahalan Ali dawar tik waini inti ya habibti Ali dawar tik ya habibi ma fi mushkila أيوة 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 تقول سلام عليه قول مرحبا عليه قول مرحبا